Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda za ku yi kira na tsawon wata ɗaya kenan akan naira 600 kacal. So amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ga wannan ba su mana subscribe ba su daure su mana subscribe, kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, sannan kuma na liking. Yawwa, a takaice shi wannan tsarin ba kowane tsari bane, tsari ne na MTN CUG Closed User Group kenan. So a takaice shine da zarar ka kasance akan wannan tsarin, za ka yi kira ne da naira 600 kacal. Za ka sa naira 600 a shi layin ka kati kenan. So wannan 600 da ka sa zai baka dama kai ta yin waya har na tsawon yaushe, har na tsawon wata guda kenan. Kana more wannan 600 ba za ta taɓa ƙarewa ba har sai wata yayi. Sannan kuma a takaice ku gane wani abu, a duk lokacin da ka shiga wannan tsarin ka sa wannan 600 shine, so sai wani misali wanda shi ma yana akan tsari, yana kan wannan tsarin, kamar a ce kana yawan kiran gida, kana wani wuri misali kana wani wuri kana yawan kiran gidanka, ko kuma kana yawan kiran wata budurwa ka dai kuna waya. So a takaice za ka iya making call na tsawon wata ɗaya akan naira 600. A duk lokacin da layin ta ya kasance akan tsarin, kai ma naka layin ya kasance akan tsarin, ka kowa yana kan tsarin kenan. To da ka sa wannan 600 kai tsaye za ku yi ta waya ne har na tsawon wata ɗaya, sai wata ya cika komai wayar da za ku yi sannan kati zai ƙare. Sannan wani abun jin daɗin ma shine bayan katin ka kuma ƙarewa bayan wata ɗaya kenan, za ka iya sa wata 600 ku ta more kati har na tsawon wani wata. So ba tare da wani matsala ba, duk lokacin da wata ya cika za ka dinga biyan kuɗi ka ƙara ci gaba da katin ka kenan. So a takaice wannan tsarin dai ba wani tsari ne na wannan ba. Sannan na san tambayar da zai fara zuwa kanka shine, to ya kuma batun waɗanda ba sa kan tsarin? Confirm za ka kira waɗanda ba sa kan tsarin, amma sai shi ba za a taɓa wannan katin wanda ka sa 600 ba. Za a ɗauki katin ka ne wanda yake a gefe na daban, a maimakon a ce an ɗauki an yi amfani da wannan 600. Amma idan da a ce mutanen gari kowa zai kasance akan wannan tsarin na MTN CUG, so zai kasance kenan kaga kowa yana kan tsari, za ka kira shi, za ku yi ta waya har na tsawon wata ɗaya akan naira 600. So wannan shine cikakken yadda tsari yake. Yadda za ka hau hanyar tsarin, misali yadda za ka hau tsarin ka fara wannan more garaɓasan shine, ga namba na nan a gefe na ajiye, kamun magana ta WhatsApp, WhatsApp kaɗai banda kira, kai mun magana ta WhatsApp kai tsaye akan maganan ne, kuma insha Allah zan ɗora ka akan wannan tsari na CUG. Yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Na Allah dai ku daure ku mana subscribe, wanda ba su mana subscribe ba, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, kana kuma na like.